Mai martaba sarkin musulmi ya kuma yi kashedi ga jama'a akan cewa kada su ɗauka cewa ana yunkurin hana sallar idin ne. Wannan matakin an ɗauke shi ne domin kare lafiyar al'umma, ba wai hana sallar idin ne aka yi ba. To sallar idi ba dole bace, don kada a fara maganganu cikin gari an hana idi ba, hana idi ba, ba hana idi ba. Sallar idi tana nan, ko cikin gida kana yi sallar idi, ku je ku rubuta tafai. Ya jawo hankalin uwayen ƙasa akan ci gaba da kokarin da suke yi wajen ganin cewa an dakile yaduwar cutar nan ta coronavirus, da yake gwamnatin jihar Sokoto tsaye take wajen tabbatar da hakan. To ko ana ta maganganu akan sallar idi ta bana. To mu matsaya Kano da sauransu ba za mu je haƙon idi sallah ba, amma za mu idi mu a masalatai mun da muka saba. Wanda ka goya ma jama'a ku da ke ƙauyuka da garuruwa, kada a yi turu a Sokoto a ce za a zo a yi hawa, ba a hawa, ba a jawabi. Za mu je kawai mu sallar idin mu raka a biyu nan masallacin Sarki Musulmi Muhammadu Bello, kamar yadda muka saba zuwa muna Juma'a. Mu zo kawai mu raka mu biyu, mu zo cikin gida, gwamna ya biyo mu ya gaishe mu minti biyu. Ga waɗanda ba su ga sun yi subscribing ɗin YouTube channel ɗinmu ba, ku danna subscribe, sannan ku danna alamun ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka sake su.